Ni ne naku Ibrahimleveltech. A yau zamu magana game da wannan token, wannan tokenomics da kuma wannan token din wannan NotPizu. To a yau NotPizu kun gani sun saki wani bayani inda suka ce to wannan coins conversion suka yi. In kana so ka samu abin da yake ce ma 1 pizu da kana da 1000 sannan za a baka abin da ake ce ma 1, saboda anan bayanin da suka yi, saboda anan kuna ganin sun ce 1000 wannan SP point shine da baka abin da ake ce ma 1000. so wannan sai suka bayani we have shape of 30 from all user balance. Kowane mutum da ya mining duk wani wannan community kowa an cire mai zero guda uku, an cire zero guda uku a bayan da suke yi. Abin da suke nufi a nan in ka da 1000 kamar yadda ka gani ka da 1000 haka za a goge wannan guda uku sai a baka guda daya. In ka da 10,000 ka 10,000 na goge guda uku za a baka guda 10. so na san yawan mutane suna position din abin da ake cewa 10,000 ne, to ka samu 10. Wanda yake da 11,000 ya samu abin da ake cewa 11. to shine takamaiman bayani abin da suke faɗi a wannan bayanin nasu. Kowane mutum an goge mai zero guda uku. to yanzu abin da a yi an ce we have changed, you need to have more than 100 PS in your balance. With the change you need to have 100. kaga ne sun ce mana sun canza wannan sai ka kai kana 100,000 na wannan na PS sannan da ka samu wannan. to yanzu duk wani SP wannan din sun dika guda wannan guda 1000 za a baka abin da ake ce ma wannan 1px na token ɗinsu. to shi ne takamaiman bayani yadda suka conversion ɗin token ɗin. to a yanzu ku zo mu je cikin wannan ina wannan NotPizu wannan miner ya muku an san bayani wanda ya kamata ku fahimta su ma a can ciki. to kuna ganin yanzu ina cikin abin da ake ce ma wannan dina akan dina na wannan. to wannan shine sabon akan dina wanda inda nake da 11,000 gashi kuna ga bayan an gama conversion an goge zero uku da ina da 11,000 a kai ne. to yanzu kun ga bayan sun conversion din sai suka ban wannan, sai suka ban guda 11. ka gani suka ban guda 11 definitely an goge zero uku kenan an bar 11 a cikin wannan. sannan kuma kun ga an sun sa mana wannan telegram wannan battery is over, wannan battery inda aka yi is over. to shine tukan bayani game da wannan wannan Tokenomics ɗinsu wanda suka yi, kuma sun bayyana bayanin ɗin maganar su total supply ɗinsu da mutanen da su za su raba ma duka wa'annan za su yi mana bayanin shi a cikin wannan ɗinsu, wanda kuma insha Allah zai shiga cikin community ɗinsu in nuna muku bayanin da suke mana game da Tokenomics. sannan anan kana iya duba story ɗinka. to kuna ganin wannan ga stories no. to anan wannan story ɗin yana faɗi a wannan na invite ɗin mutum uku, na yi wannan na fenti guda 550 wannan da 55, sannan na yi tax guda 29, na yi wannan script wannan guda 2. to don duk da ka ga duk abin da ka yi a cikin stories ɗinka kama kana iya zuwa kai checking ɗin shi na ka ga duk abin da ka yi. to kuna ganin ga shi ne kama kai checking ɗin shi. to yanzu ku zo je cikin community ɗinsu in nuna muku. to masha Allah kuna ganin na cikin community ɗinsu. to a wanda community kuna ganin a nan bayanin da suka yi mana shine a nan wannan kuna ganin total supply din wannan token din shine 250 million na SP token shine total supply din shi. sannan nan suka ce mana miner and community, miner da community suna da 200 million, that's 80% kenan muke da. to sai suka ce mana 70% for you the most active player. wa'anda suka fi dage, wa'anda suka zama su ne active player su suke da abin da ake cewa wannan 70%. sannan nan suka ce template as incentive for the core wannan notcoin holder, wa'anda suka zama wannan incentive na ko wannan notcoin holder, wa'anda suka yi holder din wannan notcoin su suke da wannan wanda kun sani. so sannan nan suka ce team za a ba wannan, sannan suka yi wannan din shi a team din su suna da 20 million na SP. sannan marketing suna da 7 million wannan ɗinsu. sannan nan liquidity pool ɗinsu da sa su liquidity za su ba shi abin da ake ce ma 12 point wannan 12 point mai ake ce mai 12.55 million na 5% ke. so wannan in ka lura duka an haɗa nan
20 na sun raba 20% kenan, saboda 80% na community ne. To shi ne tukun bayani game da wannan tokenomics din. To wannan airdrop din gaskiya yana cikin best airdrop, saboda ina ganin da wuya a samu wani airdrop da zai kyan wannan airdrop din a Telegram mine a yanzu dai, saboda insha Allah in dai har aka ce wannan din supply din su bai wuce 200 million ba, to gaskiya wannan token din zai fito da daraja sosai. Muna iya samun shi a $5, $3, $2 ko $4 ma. To ina ba ku shawara kowa ya je ya kokari da abin da ka samu, in 10 ne, in 20 ne, in 30 ne, in 200 ne, in wannan kai wannan claiming abinka. To kuma ta ku yi liking, ku yi share in wannan video. Na gode, sai na gunku in the next video, ko kuma comment ku mana join in Telegram saboda update inda zamu ga saka muku. To na gode, sai na gunku in the next video. Sai an jima.